Baby na, rabin raina, don Allah don annabi kai haƙuri. Wallahi na gane laifina, ba zan ƙara ba. Ba zan ƙara makamancin wannan abun ba. Wallahi na gaji da shan wannan kunun. Can gida da na koma, su ma kunun na je na tarar a can gida. Don Allah, ka yi haƙuri. Aka ce ba kya jin magana. Ashe duk abin da kike kina sane ko ke ba kya jin magana. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Kuma yanzu ina jin magana da kunne 4 ba ma kunne 2 ba, don Allah ka yi haƙuri, ka yafe min. Ai komai ya wuce, tunda kin gane kuskurenki, shikenan ni a wajena kamar babu abin da ya faru, komai ya wuce. Amarya, kin sha kamshi, kin ga yadda kika yi kyau kuwa, sai sheki kike kamar tauraruwa. Irin wannan fasa kai haka, kai dai baka gajiya da yabon mutum. To, in ban yabe ki ba, wa zan yaba kuma? Kuma haka ne fa, shi yasa nake yin ka sosai sosai. Yawwa, kina ji na? Sosai baby na. Ina wannan abokanan nan nawa, wanda su ne gaba-gaba a ranar bikinmu. To, komai za a yi, ki ji na ce su za su. To, ai ɗaya daga cikinsu, shi ne ya tuƙa ki duk inda za ki je ya kai ki. To bari ki ji, da motarsa kuka yi duk wannan yawon da kuka yi, ko kuɗin mai ban bashi ba da kuɗinsa ya yi. Amma gaskiya ya yi ƙoƙari sosai. To ai su ne ‘yan amana, ai na san kina ganin shi za ki gane, amma za ki ji ina yawan cewa, sanata wakilin al'umma. Ƙwarai da gaske, na san wannan sunan. Yawwa. Ni dai na san za ki gane shi, to da shi da santuraki da sidi da kuma sauransu. Yau dai, za ki gansu ga baki ɗayansu, yau ɗin nan. Allah ya nuna mana, amin. Abin da nake so da ke shi ne, yau za su zo cin taliyar amarci. Na san muna da komai na kayan abinci. Kicin kawai za ki shiga ki musu abinci na alfarma kuma na girmamawa. Yau dai a rama kura aniyarta. To ba matsala, sai an jima ɗin kenan ko? Ni yanzu wajen aiki zan tafi, da yamma sai mu taho tare da su baki ɗayansu. Tunda kowa ya zauna ya bararraje, bari na je ne wa amarya iso, don na san komai ya kammala. Danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa ko kai fa godiya muke sosai don da ku muke alfahari.